ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, a wannan darasi ne wanda muke so mu dinga gabatar da shi mai taken mu koyi ibadarmu. Darasi ne muke son al'ummar musulmai ‘yan uwa lura da abin da ake bayani a ciki, saboda wajibi ne musulmi ya koyi yadda ake yin ibada. Ba a yin ibada babu ilimi babu tambaya. Wajibi ne mu san ya tauhidi yake, menene tauhidi, akwai abin da yake gyara shi, akwai abin da yake bata shi. Tauhidi akwai kishiyansa shine shirka. Idan kana musulunci baka tsaya ka fahimci bambanci tsakanin tauhidi da shirka ba, kana iya fadawa cikin shirka ba tare da ka sani ba. Wajibi ne mu koyi yadda ake yin wanka. Muna da wanka irin na janaba, muna da wanka na haila da matan suke yi, wankan biki. Duk wannan ibada ce wanda wajibi ne musulmi ya tsaya ya koya. Ba a yin su da ka, dole sai an koya. Muna da alwala, wajibi ne musulmi ya iya alwala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala. Akwai sifatu wudu'un nabi sallallahu alaihi wasallama. Wajibi ne musulmi ya tsaya ya koyi yadda ake yin alwala. Musulmi wajibi ne koyi sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. Wajibi ne mu koyi yadda ake daukan azumi da yadda ake ajiye shi. Ba kawai mun daina ci mun daina sha shine ma'anar azumi ba. Wajibi ne mu san ka'idar zakka, mu san yadda ake yin zakka. Wajibi ne mu san yadda ake aikin haji. Mutane suna kashe makudan kuɗi su tafi aikin haji, amma da yawa suna tafiya ba su san me za su je su yi ba. Da dai sauran ayyuka na hatta zamantakewan aure, wajibi ne mu san yadda ake zaman aure. Ba za ka zauna yadda ranka yake so ba ne, ka yi abin da kake so. Aure ibada ne. Wajibi ne mu bi shari'a, mu koyi yadda ake zaman aure. Hakika wannan darasi za mu dinga yin sa kaɗan-kaɗan, musamman a cikin abin da ya shafi sallah. Da shi za mu fara insha Allah. Aikin musulunci, ‘yan uwa musulmi, yana da ƙa'ida. Ƙa'idojin aikin musulunci guda uku ne. Duk abin da ka yi kake tunanin Allah zai baka lada, sai ka cika abubuwan nan guda uku. Ba ka samun lada sai ka cika sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine zamanto wato Allah shine ba da umarni, a samu umarni daga Allah ko a samu umarni daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yana ba da umarni, yana faɗin wannan a cikin aya ta farko ta cikin suratul hujurat. Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku wuce gaban Allah da manzansa a cikin yin wani aiki, ku ji tsoron Allah. Saboda haka duk aikin da ba kan wannan ƙa'ida yake ba, to ba za a karɓa ba, sunan sahaba an mansura. Hadisi ya zo daga sai da Aisha, Allah ya dade ita, ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, man amila amalan laysa alai amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aikin da ba mu muka sa shi ba, ba daga gare mu ya ji shi ba, wannan aiki za a maida masa shi, ba za a karba ba. Saboda haka baya cikin abin da
Allah maɗaukaki ya yi umarni da shi. Sannan a hadithi na ƙasa da shi manzala sama yana cewa man ahadatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu ya sa a cikin addinin nan ba dan asalin cikin addinin bane ya farfado da shi, to shi ma in yayi ba za a karba ba. Yan uwa masu girma, wannan shine ka'ida ta farko.